النبينا يا منزل الله مصطفى حبيب الله. النبينا يا منزل الله مصطفى حبيب الله. بسم الله سركي جل بني تباركني نازو كن كسركم بيواني روكوكا كارامين قوازو انت ينبيك يمن زونا هر زمنا زمبرزو تكين يبونا سان نبي يرددني تبارك جل الله. النبينا يا من زمن يا مصطفى حبيب الله. انك كيك كيم ملكي باب متمكي سركي الله abin da kace in zamo yanzu sai in zama ba wahala in ka so Allah a cikin minti waya ta zamo falala Allahu ni kai na roka yarda da ni in bege rasulullah annabina ya manzan Allah mustafa habibullah dan kai ne kake tsara dukkanin fadala akan duka bayinka jalla in kai ruwa nan take a ga mutane suna shuka kara ya tsoro kuma sai ka ji nan da nan an ce kaka ana ta murna don samun fadalar ka ya sarki Allah. Annabina ya manzan Allah mustafa habibullah ka kaddara ka zare rai ga mutum a ce ya zamgawa aje abin ne shi can kabarin sa bar mutane da kokawa ganin hakan har ma wasu bayi sai sukan dinga ramewa suna tuno su ma karshen su suna ta cewa ya Allah. Annabina ya manzan Allah mustafa habibullah yabo fani zan koma gun manzo aminullah daha Allahu sadikan zance inna fada ya zamo saha sannan ka kankare kalbina ka sa cikinta ya zan faraha yabo ga annabi shine zaya faranta raina ya Allah. Annabina ya manzan Allah mustafa habibullah amma salati ga annabi shine ka so ya zama shine farko in dai haka na san begen nan nawa zai zama mai karko sannan ka sa muriya ta bumbege ta zama mai fifiko in dai yabo na sa annabi sai ka ji an ce min sa kalla. Annabina ya manzan Allah mustafa habibullah.